surajo rabbana ya aminta da shi. Sarki zaɓin Allah mai zinare ko ba su san haka ba, magayaki ya zai kashe ku bar haɗa kanku da shi. Bakin ciki makiya zai kashe ku da kun haɗa kanku da shi. Ayya kai Naziru shalilan mawaka. Bakin ciki makiya zai kashe ku bar haɗa kanku da shi. Magayakin mailan surajo rabbana ya aminta da shi. Sarki zaɓin Allah mai zinare ko ba su san haka ba, magayaki. Bakin ciki makiya zai kashe ku bar haɗa kanku da shi. Magayakin mailan surajo rabbana ya aminta da shi. Sarki zaɓin Allah mai zinare ko ba su san haka ba, magayaki. Bakin ciki makiya zai kashe ku bar haɗa kanku da shi. Magayakin mailan surajo rabbana ya aminta da shi. Sarki zaɓin Allah mai zinare ko ba su san haka ba, magayaki. Farko mu kira Allah sarkin da ya yau banne wani. Magayaki. Wani mai ishin sarkin da ya yi mai waka ya makani. Magayaki. Ya mani ya sarkin da baya da mata baya da ɗa. Magayaki. Wai na tashi gida a gurin ka tabara na ke maula, magayaki. Bakin ciki makiya zai kashe ku bar haɗa kanku da shi. Magayakin mailan surajo rabbana ya aminta da shi. Sarki zaɓin Allah mai zinare ko ba su san haka ba, magayaki. Nan ka salati ga manzon tsira annabi da amina. Magayaki. Mamu da farin duba da sansana ta so ko ta ina. Magayaki. Alai da sahabbai ne da ahali baiti na kamfana. Da Magayaki. magayakin mailan gari shalele da zanifana, magayaki. Bakin ciki makiya zai kashe ku bar haɗa kanku da shi. Magayakin mailan surajo rabbana ya aminta da shi. Sarki zaɓin Allah mai zinare ko ba su san haka ba, magayaki. Salamu alaikum ne sallama na tun kafin dare. Magayaki. Nazar nake shalele an goyin shamsiya ya gali. Magayaki. Kun san ne fagen waka da girbi abokan da dare. Magayaki. Wanda na so ne ba da soyayyarsa ba za ni ba, magayaki. Bakin ciki makiya zai kashe ku bar haɗa kanku da shi. Magayakin mailan surajo rabbana ya aminta da shi. Sarki zaɓin Allah mai zinare ko ba su san haka ba, magayaki. Ki karyar masu kudi su ja maka kai Allah kanka. Magayaki. Bayin magana ta kudi ba a fi ka kudi ba tsaya na fada. Magayaki. Bayin maganar kyauta ba a kai kyautar ka ba za na fada. Magayaki. Bayin ke ba da zare da kyauta ta al'umma ta gari, magayaki. Bakin ciki makiya zai kashe ku bar haɗa kanku da shi. Magayakin mailan surajo rabbana ya aminta da shi. Sarki zaɓin Allah mai zinare ko ba su san haka ba, magayaki. Dawisu kana da ado a fagen kwalliya ba a cin maka ba. Magayaki.
ga zinari ga dole sai ga sai fasan ba a cin maka ba. magayakin Ga motoci nawa ga sunan birjir ka saka a gaba. magayakin Yau duniya ta faɗa magayakin mailan da gaba fagen yaki. bakin ciki makiya zai kashe ku ku bar haɗa kanku da shi magayakin mailan surajo rabbana ya aminta da shi sarki zaɓin Allah mai zinare ko ba su san haka ba magayakin Yana da halin kirki abinda ya sa jama'a suka so. magayakin Kuma gashi da dattako da yayo alkawari ya cika. magayakin Wannan zancen haka ne kyautarsa da ya yi maka kaka ba. magayakin Zai jira ga maka ba. To shi ya saka shi yake ci gaba magayakin. bakin ciki makiya zai kashe ku ku bar haɗa kanku da shi magayakin mailan surajo rabbana ya aminta da shi sarki zaɓin Allah mai zinare ko ba su san haka ba magayakin Alƙalin matasa ne na tankwasare ko ba haka ba. magayakin Sam mai zinari a yankin nan kuma mun ci gaba. magayakin Ga kyauta ga ilimi ga alkawari ko ba ba. magayakin Amanar hajjaro da mai je ga alƙar rabo magayaki. bakin ciki makiya zai kashe ku ku bar haɗa kanku da shi magayakin mailan surajo rabbana ya aminta da shi sarki zaɓin Allah mai zinare ko ba su san haka ba magayakin Wazirin Hajji Sirajo magayakin mailan jiga. magayakin Ga kudi ga ilimi ka duba ko a fagen riga. magayakin Adansa daban yake shi da kayi musu malam wiga. magayakin Wani gwamna ne ko sanatan da ake yayi magayakin. bakin ciki makiya zai kashe ku ku bar haɗa kanku da shi magayakin mailan surajo rabbana ya aminta da shi sarki zaɓin Allah mai zinare ko ba su san haka ba magayakin Na Alhaji Aliyu ne ɗan Abubakar Zarma wani. magayakin Sarki na zabarmawa na Afirka sai na gaida wani. magayakin Da Alhaji Abdulrazak uban masu kuɗi ne da tsari. magayakin Ya ga Sirajo kuɗi da ke tausan jama'a da gari magayakin. bakin ciki makiya zai kashe ku ku bar haɗa kanku da shi magayakin mailan surajo rabbana ya aminta da shi sarki zaɓin Allah mai zinare ko ba su san haka ba magayakin Alhaji Umaru Koran da shi ma ba zan rena masa ba. magayakin Magayakin Lagos samun sa jihar nan mun ci gaba. magayakin Da Alhaji Hussaini baya zace ya mana bar rena masa ba. magayakin Isa bari kwara ya yi mana don daraja da sirajin magayakin. bakin ciki makiya zai kashe ku ku bar haɗa kanku da shi magayakin mailan surajo rabbana ya aminta da shi sarki zaɓin Allah mai zinare ko ba su san haka ba magayakin Alhaji Haliru makaman gaba zabazar rena masa ba. magayakin Da Alhaji Yaro Nau taban sanadi na samun cewa. magayakin Isiya ga gwamnati ne a wagar gashi sau da gaba. magayakin
sannan mun kai lamari yayi wani dan daraja ta magayaki